kai ba zikirin Allah tsaye din ba kai ba kayan ambatan gaba wani ba kai ne dai yaban da ba a taɓa karya ba imanin ɗayan mu ba imani ba sai ya so rasulun fiye da iyaye ba sai ya so habibu ba san yaya ba da mutane gaba ɗaya ba wani ba duba makariyar ka da hujjata kitabul iman duba da karanta wannan sai hakikan bauta ba kaunar wani mutum imani wani wani yayi ba annabi ya sani bai jumuwa shehu da mamaja kai mai zari ba sai ka daina ba gaskiya na faɗa wa zan baka karya ba in ka fahimce shi za ka ga sai dai shi in ka kusance shi ba san wani sai shi ni raina